Zabin Zuciya littafi ce wacce na ƙanwar soja ta rubuta. Peji na 1. A rainy night in July, some hearts don't forget, they just grow quiet. Ƙarar ruwan sama ne ke bugun tagar ɗakin, kamar yana son shiga don ya ce mata, ina jin zafin ki. Ɗakin ba mai faɗi ba ne, amma cike da natsuwa. Tagar gidan ƙarama ne, amma tsafta da ƙamshi na lavender ya kaba da ko'ina. An shimfiɗa farar bedsheet, wani dogon hula mai launin kore a gefe da na'urar wayarta a gefen filo, sai hasken screen ɗin da yake yawo da sunansa best choice still online. A gefen miro ɗin da ke bango tana zaune 'yar shekara 21, amma idanunta na ɗauke da siririn shekaru 15 da suka shuɗe. Black beauty ce, fara ba sosai ba, amma fata ce mai ɗaukar haske. Lips ɗinta kamar rubutattun baitai. Thin sweetly dark, kamar an zana. Idanunta manya dogaye masu cike da tambayoyi da sirri. Gashin kanta yana da tsawo, sai dai tana yawan ɗaure shi da bibom ko kuma ta ɗaure da ƙyalle mai soft floral print. Why am I the only one waiting? Ta furta a hankali, kamar tana tambayar tagar, ko wataƙila zuciyarta ce. Sunanta Amatullah, ba don suna yana da kyau ba kawai, sai don yana da ma'ana, wacce take ba da zuciya gaba ɗaya idan ta ƙauna. Ba ƙaramin so ta yi masa ba, saurayin da zuciyarta ta zaɓa, kuma yanzu a cikin watan da aka haife ta, watan da duniya ke yi mata barka, ita kuma tana jin komai ya yi shiru, amma ko magana bai mata ba, duk da ya san wannan muhimmancin rana a gare ta. Shiru mai nauyi, shiru mai wuyar fassara. She wiped a few stubborn tears that escaped her eyes, but her chest, it was a battlefield, a war between silence and screams. Suddenly, her body gave in, her knees called to her chest as she collapsed on the bed. Hannu biyu ta sa ta toshe bakinta, tana ihu kamar ana tsiftar da ita da wuka, tana ambaliyar jini. Amatullah burst into tears, not the soft sobs of a broken girl, but the deep, painful cries of someone who had lost her future. Because to her, Nashwan was everything. Why me? Ta furta da raɗa, cikin kuka mai kauri da tsananin ciwo. Ya za a yi a ce ni ce nake ƙauna da gaske? But he's the one who moved on so fast. Na rasa komai, ta furta a hankali, kamar tana magana da numfashin zuciyarta. Shi ne farkon zaɓi na, kuma shi ɗaya ne nake so. Ta sa hannunta a ƙirjinta kamar za ta turo numfashinta ta cikinta. Zuciyarta na fisgewa da ciwon da ba a ganinsa, sai dai a ji shi. Shi ya kamata ya tunani yau, ta ce, hawaye na gangarowa. Amma sai yau ne ya zaɓi ya manta da ni. Wayarta ta zame daga hannunta, ta faɗi ƙasa. Zuciyarta na ta kai da kawowa, tsakanin mantawa da tunawa, tsakanin fata da fargaba. Tsakar dare a cikin ɗaki mai shiru, zaɓin zuciyarta ya ci gaba da hukunta ta. Some wounds don't blend, they echo in silence. He was my first love, zuciyarta ta furta kamar wata ƙaramar murya daga ciki. And he left me with a silence that screams louder than his goodbye. Tana jin zuciyarta na fuskewa da dukan da ba ta da ƙarfi a kai. Tana jin kowane message notification kamar fata, ana wishing nata happy birthday, amma ba shi ba ne. Sai take jin kamar duniya gaba ɗaya ta bar ta. Bacci mai wahala ne ya kwashe ta, idanunta cike da hawaye, zuciyarta a hargitse. Ba wai saboda ba ta so ta manta da shi ba, amma saboda zuciyarta ta zaɓe shi, kuma zuciyarta tana da taurin kai fiye da ƙwaƙwalwarta. First love never leaves, it just buries itself deeper. The quiet hope. Safiyar Asabar ce, kiran sallar asuba ta farko ce ta farka da ita. Sautin murya mai kira kamar yana faɗin sunanta. Bata tashi da walwala ba, amma zuciyarta tana ɗauke da wata dabara guda ɗaya. Ta sake duba Nashwan,
cikin addu'ar zuciyarta da kalamomin da ba a jin su sai Allah. Ta lallaɓo wayarta a gefen matashin kai, idanunta ya kumbura, idon mai kuka amma idon mai fata. Ko ya tuba da shiru? Ta tambayi zuciyarta, ko kuwa ya tuna yau? Ta hau WhatsApp da sauri kamar wani numfashi ne ke jiranta a can. Ta yi scroll har ta isa inda sunansa ke rubuce da wani ƙaramin emoji na Nashwan lasting 11:30 AM. Ta yi wani lumshewa da ido, ta ji kamar wani abu mai sanyi ya sulale a zuciyarta, sanyi mai ciwo mai nauyi. Shiru, babu reply, babu hi, babu ina kwana, sai nothing. Ta maida wayar tana zubar da numfashi mai ɗumi, ta saka a caji. Ta fita zuwa barandar gidansu, sanyi ne ke yawo a iska yana shafan fuskarta kamar yana ce mata ki kwantar da hankalinki ko da zuciya bata so ba. Jikinta a lulluɓe da doguwar riga ta shadda mai launin blue mai sanyi, hannayenta a jike da ruwan dare. Ta ɗauki buta ta zuba ruwa sannan ta nufi bayan gida. A lokacin da ruwan farko ya sauka, jikinta ta rintsa ido kamar tana jin an wanke mata. Tana ji kamar an wanke mata damuwa, ko da kuwa ɗaya daga cikinsu ne. Sannan ta fito a hankali, numfashinta ya sauya kaɗan, sai ta nufi inda za ta yi alwala. Hannu na biye da ruwa mai sanyi, zuciya na biye da addu'ar da ba a furta ba. Ya Allah, idan har ina cikin zaɓin zuciyarsa ka ƙarfafa shi da magana, idan kuma ba na ciki ka ƙarfafa shi da mantuwa. Tana shiga ɗaki, jikinta da sanyi na waje, zuciyarta da ɗumin damuwa. Ta shimfiɗa sallaya da nutsuwa kamar wacce ta saba mayar da damuwa sallah. Ta yi niyya da nutsuwa, sallah ta fara. Allahu Akbar. Ruwa na gangarowa daga idanunta ba tare da kuka ba, addu'a ce ke zuwa da hawaye. Tana sujjada tana furta sunan wanda ba ta son ambata, amma zuciyarta ba ta ƙi masa addu'a ba. Bayan ta idar da sallah, ta zauna cikin nutsuwa kamar mai jiran saƙo daga sama. Sai ta ɗaga hannu, idanu a rufe. Ya Allah, idan so ne ka sa ya yi halin soyayya, idan jarabawa ce ka sa in zama mai haƙuri, idan ƙaddara ce ka sa zuciya ta karɓa. Da take juyawa don ɗaukar Alƙur'ani, sai idonta ya sauka akan ƙaramar ƙanwarta Safiya, tana ta mirgina a kan gadon gefe kamar wacce ake ƙoƙarin tashi da ƙarfin hali. Safiya, ta kira da ƙara kaɗan. Asuba ta yi, tashi ki gabatar da sallah kafin sarki bacci ya mamaye ki gaba ɗaya. Ta ƙara ɗan ƙara da dariya. Duk yaƙin da na yi da bacci jiya, ke kina nan kina kwashe bacci kamar a sace ki a sa ki a buhu. Safiya ta buɗe ido da firgici, tana goge fuska da hannunta. Amatu yaƙi? Me ya faru? Kamar wacce ta tashi daga duniya mafarki, tana duban fuskar yayarta da ke ɗauke da wata irin haske mai rauni. Amatu ta murmusa don lumshe ido, sai kuma ta ɗan yi dariyar da ta fi kuka ciwo. Babu komai, Safiya zuciya ce kawai tana ƙoƙarin doke duhun dare. Ta ɗauki Ƙur'ani mai tsarki ta buɗe shi a hankali, ta ɗora hannunta sama da shafin, sannan ta fara karatu da muryar da ke sanyi amma cike da ƙarfin ruhi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Hasken safe ya fara shigowa ta taga. Rana ba ta bayyana sosai ba tukuna, amma karatunta yana bayyana haske a ɗakin. Kalmar Allah tana watsawa da hancin lavenda da na tunanin Nashwan da har yanzu baya magana. Zuciya dai tana karatu kuma tana jiran amsa daga sama ko daga nesa. Karfe 6:30, fitilar safe na cika ɗakin da Amatu na jiran sautin da ke iya canza dukkan yanayi. Amatu na jiran sautin da ke iya canza dukkan yanayin rana ɗaya. Sai ga notification ɗin wayarta ya yi tsantsan haske. Ta kalle shi da idon da ke nuna gajiya da ƙuntatawa. Hankalinta ya yi raya, ko Nashwan ne
ko kuma har yanzu yana da zuciyar barinta cikin shiru. A hankali ta matsa yatsanta ta buɗe screen ɗin wayar da Tecno Pop 8 ce. Credit alert 50,000. Narration: Happy birthday my Amatu. Oh, love. Murmushi ya bayyana a fuskarta, ba irin na farin ciki ba, murmushi ne mai ɗauke da ciwo, kamar wanda aka lulluɓe da ƙyalle mai ɗumi da ciwon fatan rai. Kai nake so ba kuɗinka ba, ta furta a zuciyarta da wata irin murya mai kama da kuka ba da dariya. Ba tare da jinkiri ba ta matsa lambar Nashwan. Kiran farko ya wuce, na biyu ya tsallake, na uku ya karɓa. Kafin ta samu damar cire wayar daga kunninta, sai kira ya da zazzaƙar muryarsa mai kama da busar sarewa mai ƙayatarwa. Ta cika kunninta da wani sauti mai sanyi kamar ana karanta mata waƙa daga nesa. My dear, kin tashi lafiya? Muryarsa cike take da natsuwa da laushin murya mai wuyar mantawa, kamar yana cin amanar zuciyarta ne, yana lalube inda ta fi rauni. Amatu ta haɗe yawu, ta yi ƙoƙarin gyara murya, amma har lokacin zuciyarta na harbawa da ƙarfi. Lafiya lau Nashwan, na tashi lafiya, sai dai last night broke me in pieces, ta ce da murya mai sanyi, cikin wani irin nauyin zuciya da rashin iya ɓoye gaskiyar da ke kwance a ranta. Ya yi shiru na ɗan lokaci, kamar yana haɗiye abin da bai so ya furta. I'm sorry baby, I don't know how to face you. I was hurting too. You mean more to me than you will ever understand. Kalmar baby da you mean more to me sun ƙaryar da wani ƙaramin bangon da zuciyarta ta gina da hawaye jiya. Ta juya gefen gado, ta jingina da bango, idonta cike da hawaye amma baki na dariya. I didn't ask for your money Nashwan, I asked for your presence, your voice, just you. Kamar ta goge fuskar allon don ta gan shi a zahiri. I know I was a coward, amma ina son ki sani wallahi kina cikin zuciyata fiye da yadda nake cikin tawa. I miss you every moment I breathe. Kalmarsa ta shiga jikinta kamar ruwan zafi a sanyi. Ta narke cikin soyayyar da ta kasa kare kanta daga gare ta. So yanzu fa, what do we do? Ta tambaya da dariya mai sauƙin gaske, tana ƙoƙarin ɓoye tsoron da zuciyarta ke yi. We fight for us, for love, for what we started. Ya furta da wata irin ƙarfi da tabbatarwa. And right now, all I want is to hear your voice until the sun sets. Ta ƙara lumshe idonta. Then talk. Nashwan, I will listen even if the world goes silent. I still hear your heartbeat through your words. Wayar ba za ta katse ba. Soyayya na tafiya cikin wayar tamkar jini da jijiya. Sun bar duniya a waje, sun bullo sabuwar hanya da za ta iya zama mafita kuma farki mai bai. Tsokaci: zan bar da ɗan tambaya, shin soyayyar za ta jure gwagwarmayar da ke gabanta, ko kuwa Nashwan na da wani sirri da ba a tuna ba tukunna?